Mun nuna muku hema na maza inda kuka ga alhazan jihar Nasarawa suna zaune cikin hemarsu. Yanzu yadda nake magana hema ne na mata wadda ke dauke da mata na alhazan jihar Nasarawa da dama. Yanzu da muke kawo muku wannan rahoto ba mu samu labarin cewa akwai wata mace ko hajjiya da aka kyale ta a garin Makka ba, wanda hakan ke nuni da cewa hukumar jin daɗin alhazai karkashin Malam Idris Ahmad Al-Makura ta sauke nauyi mai karfin gaske wadda ke cikin shirye-shirye na gudanar da aikin hajji. A bisa haka ne kuka lura za ku ga cewa kowace hajjiya tana da filo, tana da katifa, tana da mayafi da makamantansu. Za mu ci gaba da rika kawo muku hali da alhazan jihar Nasarawa ke ciki tun daga nan Muna har zuwa filin Arfat, har zuwa filin Musdalifa, har gangara zuwa Jamrat, ƙara gangarawa zuwa garin Makka domin yin umara. Sunana Abdulrazak Muhammad, ci gaba da bibiyan mu. Assalamu alaikum.